Alhaji. Barka da hutawa. Sannan na gajiya. Alhamdulillah. Alhaji, ya kai da ka dawo ka zo ka kunna TV kana kallo. Ya kamata a ce ai ka je ka huta. Ya kamata a ce kana bawa kanka hutu Alhaji. Ina godiya da kula da kike bani. Shi yasa bana gajiya kuma bana kusa da kallonki. Jira nake goma ta yi, sai in watsa ruwa, sai in huta. Hakan. Kamar jiya kin fara min magana cewar kina so ki buɗe wajen business ko? Ƙwarai kuwa. To abin da zamu yi, ki rubuta min duk abubuwan da kike so. Tunda Suleiman yana can ƙasar waje, yana cana. Ya so sai mu tura masa sai tura da abubuwan da muke da bukata. Ai, Alhaji na ji daɗi, na gode sosai. Bari in je da ko biro da. Ki zaki ba. Kai. I'm not. Ya kana jin mu muna magana. Ita za ta tashi da ko biro da kanta? Ka je jaka Fatima. A ciki ka bude ka ɗauko. So ina ganin idan aka yi haka din zai fi sauki. Kuma ba ma littafi a jakan Fatima. To, bara in duba karami zubin. Inna lillahi. Syrup a jakar Fatima? Yarinya karama, yaushe ta fara shaye-shaye? Khalid! Khalid! Na'am? Kayi nan? Haba, shiru ka je ka zauna a ɗaki, me kake yi ne? Ban samu takarda da biron ba, amma ga abin da na samu. Shi wannan ɗin me shi? Syrup. Me ne syrup me ko me? Kayan shaye-shaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban gane me kake so ka ce ba. Kuma sharrin da za ka yi mata kenan? Abin da kuka saba kai da mahaifiyarka? A'a, ki daina sa mahaifiyata a ciki, bata san da wannan batun ba, a jakarta na samu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fatima! Fatima! Lafiya ake ta mun wannan kiran haka? Na so fa na ji motsi. To waye zai shigo? Fatima! Fatima! Na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima! Fatima! Na'am. Yau ta wata ƙare. Sun kura kuma ina? Fito Fatima! Fito Fatima za a yi miki sharri domin a raba ki da mahaifinki don an ga yana son ki. so kana da gaɗin tana faɗa kana faɗa. Da a jakan Fatima na samu, barin mata sharri ba. Shut up. Rashin da mahaifiyarka take yi shi ya mara kuma na kuwa. Shi ya za kuwa? Get out. Get out. Wallahi Alhaji na rasa wannan abu. Wallahi shi da mahaifiyarsa ba sa ƙaunata a cikin gidan nan. Me wannan? Dad me wannan? Ban san shi ba, ni ban ma taɓa ganin shi ba, menene? Ka gane ko? Ka ga abin da nake gaya maka. Ba shi ba. Kaga irin sharar su shi da mahaifiyarsa kullum ba sa son su ga kana son ba a cikin gida. Zan kuma taki. Komai Nisa. Ya Allah, na gode maka da dukkan ni'imomin da kai mu. Ka bani ɗa na gari.
Na gode maka da ka bani ikon riƙon addini na a cikin tsanani kuma a cikin sauƙi. Na gode maka da bani ikon yin haƙuri a cikin zalunci. Hakika Allah kai ne abin dogaro, kai ne abin godiya. Allah na gode maka. Fatima, ta yaya kika bari aka tsinci kayan shaye-shaye a cikin jakarki? Wallahi mama, abokina ne ya saka min a cikin jakata a makaranta, amma wallahi ban san haka, ban san yana da matsala haka ba. Wawiya kawai. So kike ki rusa soyayyar da ke tsakanina da mahaifinki? Garin wannan shirman naki? Mama, na san nayi kuskure, amma sha ba zan sake ba. Ba wai na hana ki jin daɗin rayuwarki bane ba, amma ki sani kar ki yarda ki ce za ki rusa abin da na daɗe ina gina a cikin gidan nan. Dan Allah ki haƙuri, ba zan sake ba. To ki sani idan har kika sake wannan shirman nake kuma faruwa a cikin gidan nan, wallahi sai na kashe ki da hannuna. Don wallahi zai iya kashe ki akan ki rusa min abin da na daɗe ina ginawa a cikin gidan nan. Na gaya miki. Kin gama naki. Dan uwa ka zama adali, ko da a ce abin da kake samu bai wuce cokali. Khalid, ya naga kana haɗa kaya. Ina kuma za ka je? Umma, ke ma ki taso ki tattara kayanki mu fita mu bar musu gidansu. Domin zan iya jure a wulakanta ni, amma ba zan iya jure a wulakanta ki ba. Ana faɗan kalamai munana a kanki, wallahi ba zan iya jurewa ba. Gwanda mu bar musu gidansu da dukiyarsu da suke takama da ita. Khalid, kowane ɗan adam da kake gani akwai irin jarabawa da Allah yake masa. Wasu ana gwada su da dukiya, wasu kuma da talauci, wasu da lafiya, wasu da mutunci. Kai kuma wannan ita ce jarabawarka. Khalid, ya kamata a ce ka fahimci haka. Za ka iya cinye wannan jarabawa da imaninka Khalid. Ka tuna komin nisan dare gari zai waye. Khalid, Allah baya bacci. Kuma babu wani abin da a duniyan nan yake dorewa na har abada. Amma Hajiya, kina kallo abin da suka mana adalci ne? Khalid, adalci daga mutane ba shine ginshiƙin rayuwa ba. Adalci daga Allah shine ginshiƙinmu. Ni na haife ka bisa ga haƙuri da kuma juriya. Haka kuma ina roƙon Allah ya ci gaba da tafiyar da kai akan wannan hanyar. Kar ka sake fushi ya mamaye maka zuciya, har ka tsallake ka'idar da Allah ya saka maka. Alhaji,
tun ɗazu na shigo ina so in yi magana da kai amma ko kallo na ba kai ba. Dan Allah menene ne? Ko wani lokacin ba ku fahimtar mutum yana nazarin abu. Menene ga mu ina jinki. Yaushe rabon da ka biya kuɗin makarantar yaron nan? Last time ma fa ni na biya. Sannan ga wannan kuma ana mai barazana. Motar ma da zai ɗauka ya je makarantar ma ta samu matsala. Haba Alhaji ya kamata ka duba. Daidai da takalmi a gidan nan yaushe rabon da ka sai ma wannan yaron komai ba ni nake yi. Alhamdulillah an zo ki zo ki mun gori dan kiwa danki abu sai kin gwaranta min kenan. Ai ba gori ne maka ba gaskiya ce nake gaya maka. Wanda hakkin da Allah ya ɗora maka ne kai ya kamata ka yi. Shiga naji. In Allah ya hore za a yi. Allah ya hore. Amin. Inda gaske kike. Kai jama'a. Alhaji sanda hutawa. Ana ta masha Allah. Wato kin sa abin da suke kare burge ni. Wannan tare da kike sa kuma ba. Ai na san kana ciki shi yasa na gumbuto da yawa. Ya ke ciki. Ga wannan. 10 million? Mana to abin da ka ga biye abin nan ba ai sai ka kara Alhaji ko. Gaskiya ne. Ke da muke so a wajen a bude shi yanda kowan ya zo danga surutu wannan. Yawa. 10 million? Insha Allah. Wannan banda zani. Zan kira shi Suleiman din in ga mishi zan kuma tura masa lissin. Duk abin da ya ga ya dace ya dora a kai. Yawa. Kuma in akwai ciko let me know sai a tura masa. Me shi yasa ai nake daɗe sanka Allah ya ƙara arziki. Ke da bari ai farin cikin ki farin ciki na ne. To Allah ya ƙara arziki. Sorry an tace min juice na? Yana fridge ma. Marasai ne. Adalci gishiri na zaman duniya. Da idan ba shi to yaushe gida zai tsaya. Baiwar Allah ki ya kuri, kare Kin ga an kusan ba da hutu. Da aka zan je yin sa ai ran samun biza. Da zaran an yi hutun makaranta sai in kwashe ku sai mu tafi Dubai. Idan muka huta a can sai mu karasa umara sai mu umaran mu sai mu dawo. Kai Alhaji na ji daɗi wallahi kin ji abin da babanki ya ce. Allah ya ƙara buɗi shi yasa mu ma muke son ka fa. Ai mana. Ina wuni dat. Anti ina wuni. Lafiya. Khalid me ya faru? Dama kuɗin makaranta registration. Ina so in je. Kai. Dan Allah. So nuna sha gaya ma kana damuna. Karatun nan ba dole bane in kaga ba za ka iya ba ka bashi. Ka ji ku? Ka bashi. Ni zan bata kuɗi na a karatun? Ba hankali kake mai dawa? Ya ku. To ma Alhaji ma da ya damu ba wani kokari yake yi ba in banda asarar kuɗin tara ba abin da ake yi. Hashi wani gudu. Dat dama mama ta ce an gama abinci yana da ne. In abincin ya matsu ya yi kawakuwa ya zo nan ya same ni. Alhaji yanzu nan nake cewa zan maka ɗan abinci mai ruwa-ruwa. Amma gabza mutum wani burabus. Bari ma in sauri da wurwurin ɗora maka mai ɗan ruwa-ruwa. Daddy, na ji daɗi sosai na yi farin ciki. Ni fa ina jin saboda farin ciki ko bacci ma ba zan iya yi ba. Baccin da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Daddy na wuni. Lafiya ba. Daddy dama sakamakon jarrabawa ne ya fito kuma na zo na ɗaya. To da haka shine makaranta suka ji daɗin abun suka bani scholarship
za su fitar da ni ƙasan waje in je yi karatu. Kai kokari. Kefa na san za ki fi wannan kokari. Fa magana nake miki ba? Wa alaikum salam. Malam kai ne wa gida? Bismillah. Ina wai malam. Bismillah. Malam, na gajiya. Insha Allah. Dama hukumar makaranta ce ta turo ni akan kokarin da Khalid ya yi. Tasa Fatima shine na zo na yi magana akan Khalid din. Bisa kokarin da ya yi, hukumar makaranta ta yaba da kokarinsa har an ɗau nauyinsa zai je ƙasar waje ya yi karatu. To naji ita Fatima fa. Ita kuma Fatima hukumar makaranta horarta ma akai. Bisa laifin me? Saboda akwai abubuwan da aka kama ta da shi na gama ɓangaren shaye-shaye. Tabbas. Shi ke na gode mana. Na gode. Na gode gida. Ke? Shaye-shaye? Shaye-shaye? Daddy, kill. Daddy. Dad! My dad! Daddy! Dakata mana. Me yasa yanzu ba kya son shigowa inda nake? Me yasa ba kya kula ni? Ba kya shigowa ɗakin nan in ba kuɗi za ki ɗauka ba. Abin da zai shigo da ke waje na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me kake so in maka? Goya ka zan rinka yi? Ko kuma me? Ko kuma cilla ka sama zan rinka yi ina cefewa? Ni mutum ma yana kwance to me ma za a yi maka? Yanda kake son wata ba haka take son ka ba. Assalamu alaikum. Tunda kana da mata. Wa alaikum assalam. Sannu. Karka biye mugunta. Maman Khalid. Sanu. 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 Na baka lafiya. Maman Khalid. Na'am. Je ha kujera ki zauna. Sanu. Maman Khalid. Na'am. Dan Allah. Ina so ku yafe min ke da Khalid. Ni da Khalid ba wanda ya rike ka a zuciya Alhaji. Ba wanda ya rike ka a zuciya. Ba komai. Na kuntata muku. Na hana ku farin ciki. Na fifita wata daban. Ban fifita ku ba ke da ɗanki. Bai san daɗin ubansa ba. Na hana shi sukuni. Ba komai Alhaji. An gobe Lafiya. ka a zuciya ba. Dad. Ba dai jikin bane ya tashi. Khalid. Ba dai jikin dad bane ya tashi. Khalid. Allah ya maka albarka.
Allah raba ka da duniya lafiya. Khalid dan Allah ka yafe mu. Khalid na kuntata maka. Dad. Na hana ka farin ciki. Ni na kuka dadi babu abin da zai faru da kai. Dad ta ka samu sauki. Muna son ka da ni da mama. Na hana ka wala da dukiyar mahaifinka Khalid. Babu komai. Khalid wa'anda na fifita. Su suka guje ni. Kai da mahaifiyarka kuke kula da ni ba wulakanta da ba. Haji wallahi da mun ga a zuciya. Na lillahi. Allah kai waɗana albarka. Allah ka bashi duk abin da yake bukata. Allah ka raba shi sharin miyagun abokanai da mutuncin manzon Allah. Wallahi wa inna ilaihi. Cewa gare ni kuka. Ba wanda ya rike ta zuciya. Dad muna ƙaunar ka. Maman Khalid. Tuba.